Canje-canje da mace ke samu a lokacin da ta samu ciki wato juna biyu. A duk lokacin da mace ta samu ciki, ɓangarorin jikinta na samun canje-canje domin rainon ciki har ta kai ga haihuwa lafiya. Daga cikin canje-canjen akwai ƙarin nauyi. Mace za ta samu ƙarin nauyi saboda yawan ruwa da jini jikinta tare da nauyin jariri yake ƙara ƙaruwa. Yawancin mata suna samun ƙarin nauyi 1 kilogram bayan kowane haihuwa. Yawan ƙiba ko nauyi mai yawa yayin da mace ke da juna biyu na iya zama alama ta preeclampsia ko hawan jini a lokacin juna biyu. Rashin ƙarin nauyi ko kuma ramewa a lokacin da mace ke da juna biyu yana iya zama alama ce ta jaririn ba zai sami isasshen lafiya ba. Wato irin wannan halin jariri na iya rasa ransa idan uwa ba ta samun ƙarin nauyi da ya dace. Abin da ya fi shi ne ƙarin nauyi wanda bai wuce wuri ba. Na biyu, girman nono ko ciwon nono a lokacin da mace ke da juna biyu. Na uku, yanayin fatan jiki. Yawancin mata suna samun haske ko ƙyalƙyali ko kyawun fatar jikinsu saboda sinadarin da jikinsu ke samu a lokacin da suke da juna biyu. Na huɗu, mahaifa da gabanta da ma ƙofar mahaifa duk suna ƙara girma da laushi. A lokacin da mace take da juna biyu, a lura da cewa farkon ciki yana yiwuwa mace ta samu ragowar nauyi saboda laulayin ciki. Ina roƙon Allah ya datar da mu ya kuma ba mu juriya ya sa a dinga haihuwa lafiya. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.